harfan Hausa sai masu jin yaren Hausa. Kai tsaya ziyartar ya tsiwa wasan su ne suke watsewa, zamiya da sami mace masu matsaya ga gaye tsiya ya tsayarwa, zumun matsafin tsibbi da tsutsa bai su mun fasa bai shanyewa, zazzaga na ga tsuntsa ya tsinin matsayi fata na tutarwa, tsafi da tsatsuba na matsafa tsitsa ba ne ku tunawa, sassafa mai tsananin masanta mai tsananta aiki ya tserewa, in kyan tsifa ki sai matsantsar tsayin gashin da zaki kitsawa, tsoho na tsohuwa in tsufa ya tsaya tsayin na yankewa, tsutsa musul tsula fitsarin kafiri sai zai tsayawa, tsowar watsurowar tsiro sai in sasaf ya kai girbewa, tsada ga mai siyasi ne wa tsire kwarai ake tsirewa, tsikari tsireci tsammanin tsiyar maguntun su tserewa, tsari na tsoka na tsira tsotsa ta tsiro magiya gyatsewa, tsibiri sandauri tsawa ke tsayar da tsawar mai cutarwa, tsagwaron tsafta saka da tsintsiya ake kashewa, sarki sarin sarka ta da saurin tsayin sanin mi gurewa, sit ya zan tsaya na tsauna da tsantsar hausar zan hutawa. Yaren Hausa sai dan Hausa, yaren Hausa bar wa kasar Hausa, harfan Hausa sai masu jin yaren Hausa.